wannan ya nuna cewa wannan minista ba adila bace. ‘Yan mata Kirista nawa ne ake zina da su? Yarinya a jihar Benue ‘yar shekara 10 ta ɗauki ciki. In za ku tuna na sha faɗi na ce wannan ƙasar da kuke gani da wasu ƙasashe irin wannan akwai masu ita. Kun tuna? Kuma na sha gaya muku cewa shugabanninmu da kuke gani wallahi akwai wanda suke ba su umarni. Ko ku ƙi ko ku so, har yanzu muna ƙangin mulkin mallaka ne. Da abin da za mu kashe, da abin da za mu ci, da abin da za mu sha, da abin da za mu sa na tufafi ko hawa abin hawa, wallahi akwai ƙungiya ta Yahuda ta duniya ta shaidanu wanda su ne suke tsara wannan abin. Har ne mana alƙawari ya ce insha Allahu ta'ala in Allah ya kai mu lokacin da wata projector ta hawa aka zo mun da ita daga ƙasar China, insha Allah za mu haska muku documentary don kowa ya fahimci inda aka dosa a duniyan nan gaba ɗaya. Ku ga asalin me muke nufi, kuma ku ga daga can ne abin ya taso. Bari ku ji jama'a, duk wannan tsiyatakun da ake yi a ƙasashen nan wallahi is a plan issue. Kada ku manta ko a wajen fure kuɗi ba a ranakun juma'a na kan faɗi wannan. Duk wani rikicin su Boko Haram, rikicin kidnapping, rikicin kaza, rikicin kaza, ensas wane ne, duk wannan rikicin shirya shi ake yi. Kuma na ce in a gama da wannan wani tsiyan na nan zuwa, a yanzu haka da muke wannan jawabin suna can suna kitsa wani. Nake cewa a dage da addu'a, ta hanyar nan ne Allah zai taimake mu sai dinga rusa aniyarsu. Sai ka ji wani abin ya ɓarke tsakaninsu, ko ka ji shi kenan Allah sai shagaltar da su da wani abu daban. Me yasa na faɗi wannan abin? Abin da yasa na faɗi haka, in ba dan akwai ɗaurin gindi na wasu gaggan ƙasashen kafirai ba da wata ajanda ɓoyayya ba, menene ya haɗa ministan mata Kirista da maganan tallafawa marayu musulmi a jihar Niger? Me ya haɗa ta? Don su mata ne? To suna mata, to ƙarƙashin ki suke? Me kika sani a game da su? Me kika sani a game da su? Ba abin da ta sani. Me kika taɓa tsinana musu? Ba abin taɓa yi. Marayun nan da aka samu kakakin majalisa na jihar Niger, na majalisar dokokinsu ta jihar, speaker kenan, ya fito ya yi bayani daga wai 'yan jarida jiya nake gani kan cewa ƙungiyoyi haka na masu taimakon marayu sun zo sun same shi akan i taimaka ma wasu marayu 'yan mata wanda suka samu mazaje. Ya ce akwai lissafi na akalla wajen mutum 200. Ya ce to shi zai ɗauki nauyin wanda suka samu mazaje, zai ɗauki nauyi na mata marayu guda 100. Ya ce kowannensu ya yi alƙawarin ya ma ba da 500,000, rabin miliyan-miliyan, haka ya cire miliyan 50 ya bayar ice a yi musu kayan ɗaki. Shi ko gwamnan ita ya kawo wanda za su aure su da sadaki na 50,000 da kuma jali na miliyan 5. Kamar yadda na ji wata ruwaya kuma sun fito da shi akan cewa za a taimaka musu, to don haka sai wannan abin sai ɗau ɗumi kawai sai ministan mata mai kare muradin arna sai ta fito take cewa ai wannan abin da wannan ɗan majalisa speaker ya yi ya ci mutuncin marayu mata, ya keta alfarman mata, da ya ɗauki nauyin aurar da su za a yi musu auren dole, don haka za ta maka shi a kotu. Kuma kun san wani abu? Me yasa muke cewa ku yi boko? Alhamdulillah sai Allah ya sa shi ma barista ne, lauya ne, masanin shari'a ne, sai ce mu haɗa kotu, shege ka fasa. Inda ya ƙara ba mu sha'awa a cikin jawabansa, saboda babu lokaci da na kunna muku, amma duk wanda ya shiga page ina zai ga na yi sharing ɗin shi a page ina na TikTok da kuma Facebook, yake cewa ni ina alfaharin ni musulmi ne,
yace ko da ina wannan kujerar amma ku sani musulunci shine a sama. Allahu akbar. Yace musulunci shine a sama. Da haka musulunci na shine a farko sanan duk wani abu. Yace ba za mu wasa da addini ba. Addinin mu ya nuna mana muhimmancin taimakon marayu. Sannan ya nuna cewa shi akan wannan abun zai iya zuwa duk wani mataki. Saboda haka daga baya aka ce ministan ta janye saboda malamai sun fito sun yi maganganu. To abinda muke so mu tsokaci akai shine ba wai mu ƙara maimaita labarin shine magana ba. A'a. Dole ne idan mu ciza kuma sai mun hura. Kun ga anan gurin minista ta jangwalo wani abu. Ko ministan nan ita kanta wata fulogi ce a cikin fulogan gwamnati wanda yake karkashin Muslim Muslim ticket. Ko ba haka bane? Yanzu dan Allah kuna ganin ba reni bane ba cin fuska bane. A ce tana karkashin wannan jagoranci na Tinubu. Fi sabilillahi minista kirista ta shigo ta tsoma baki a cikin abin da ya shafi al'amarin addinin musulunci kuma kyaleta ba cin fuska bane. Babu ajanda a hannunta. Ba wanda suka daure mata gindi. Ta zo ta cinno wuta fitina. A ga ya za a yi? A bullo da wani abun ta wata hanya. To shawara bai kamata a wannan gwamnati a bar wannan kujeran ba. Ya kamata a motsa ta. Ma'ana ya kamata a cire ta. A nemo wanda suka dace masu kan gado. Amma irin wannan masu hawa kujeran ministanci su dinga ainihin wato cinno wuta fitina. To ba daidai bane a dinga kyale su a wannan kasar kuma a karkashin irin wannan mulkin. Bayan lokacin zabe duk bayanai sun nuna gaba ɗayan kiristoci sun haɗe kai Peter Obi suka yi. Amma aka ce akwai masu ɗan sassaucin ra'ayi kila tana ciki kila. Amma mu a musulunci mun san al-kufru millatun wahida. Kuma walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. To da aka sai gashi a karkashin wannan mulki minista ta fito da karfin kirjinta tana kokarin cin fuska wa wani aiki a cikin ayyukan addini. Shine a daina taimakon marayu ka a musu aure a kyale su kawai zama karuwai su zama masu bara a cigaba da nuna mu ana daukan hotunan mu ana cewa ga ƴaƴan mu na ƴan mata suna karuwanci suna bara. Ko ga sunan ana trafficin dinsu ana fasu ƙorun su ana kai su Saudiya suna aikin bara suna aikin aikatau ana wulakanta su. Za a rufa musu asiri za a taimake su. An kashe iyayensu. Bandit sun kama iyayensu ba ku je ku yi komai ba. An je Islamiya an yi garkuwa da yara a jihar Niger. An je habbarikin sojoji an je an kashe mutane. An kashe al'umma a wurare daban-daban a jihar Niger da wasu wurare. Baki je kin ba matansu taimako ba. Baki ba marayunsu taimako ba. Zawarawa da amuta abin musu mazaje ba ku je kun taimaka musu ba. Sai da wani bawan Allah a cikin jagororin jihar yayi wannan aiki kuma yana jin cewa taimakon al'umma ne kuma taimakon addini shi za ku kai shi kotu. To ya kamata muna ba da shawara a yi gaggawan kwabita domin wannan za ta kawo muku matsala a siyasar gaba. Za a nuna ta a ce ba za a zabe ku ba saboda ita ba kwa san musulunci tunda kun kyale mutum mutuncin musulunci tana ci gaba da abin da take. Abu na biyu da ya kamata a kalla a karkashin wannan abu a ɗaya gefen kuma shine anya musulmi ba za mu dawo kuma cikin hankalinmu ba. Yanzu fa Tinubu ne fa shi da Shatima suke mulki musulmi da musulmi. Me ya tunaninku idan da su ne zalla ba za ta iya cin nasara ba? Ba za ta ci mutuncin wannan ɗan majalisan ba? Ba za a ɗaure mata gindi ba? A'a, ya kamata mu tambaye kanmu. Ku gaya min idan da a ce ba namu bane a wurin. Ka gaya min wannan ministancin kujeran nan. Kamar yadda aka taɓa ba fantami minista a wani ɓangare. Aka yi ta surutu. Bai ba musulmi komai ba a cewanmu ko wasanmu. To misali, kaddara bai komai ba.
to kana ganin irin sifanta mu za su bari kuma a cutar da musulunci irin wannan yanzu wannan inda musulma ce ko ba ta taimaki marayin ba to za ta fito kuma ta irin wannan cin mutuncin ba ta ji kunya ba to shine amfanin naka a guri kenan ko bai dauko wani abu ya baka ba to ba zai bari kuma a cutar da kai ba to ya kamata yanzu mu dawo cikin hayyacin mu da wannan ne nake ganin cewa dubi da irin wannan kalubalen da muke fuskanta na rashin kunya da wanda ba musulmi ba zai fito ya amfani da kujerar shi wajen cin mutuncin musulunci to wajibi ne musulmi mu dawo cikin hayyacin mu mu dinga tsayawa muna tantance su wa zamu dinga turawa mu tsaya kuma mu yi da gaske mu kalli addinin mu da manufofin mu sannan mu tsaya kai da fata masu kan gado su kai wannan madafan iko wanda su kare muradin musulunci kuma mun yadda musulunci adalin addini ne wanda ba muna magana ai akan musulmi ije bane dan azalunto da musulmi ba a'a domin a wanzar da adalci wa kowa wannan ya nuna cewa wannan minista ba adila bace yan mata kirista nawa ne ake zina da su yarinya a jihar Benue a shekara 10 ta dau ciki ai mata operation a cire yarinyar ku je ku yi google yanzu ina nan a internet har da hotonta har bidiyon ta muna da shi yarinya yar shekara 10 kai abin da kake tunanin ba zai yiwu ba ina magana on the age yara kanana ka je gidajen karuwai a nan nan Kaduna mu ka je Maiduguri road ka je layin Obalande ka je yamma na yi yan mata tsarara suke fitowa dare kuwa na rabawa tuburbur za ga su tuburbur mashaya ce ta gidi wala sai gogaggen dan iska dan kwaya yake shiga gurin a nan nan cikin Kaduna mu akwai gurin da ba zai shigo maka ba kai mai imani duk yara ne ga sunan kaje ka same su kirista ne ke minista ba ki kishin naki ba ke to muna miki wa'azi ke ma da ki koma ki kishin ɗayan ku mata masu yawon nan tsirara a wulakance malayin nan su ma suna buƙatar taimako a yi musu aure domin mu musulunci mu ya ce mana wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim to dan haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata ku sani cewa lallai ya a dinga aurar da su hakku yangi ma bayi a dinga aurar da su haka Allah ta'ala ya fada to amma a nan gurin a zo ana fada da aure to kaga kafircin da ake zargi yanzu ya fara bayyana ajandar da irin waɗannan mutane suka ɗauko ta fara bayyana to ya kamata mu wanke idan mu mai shining idan mu ɗauki mataki zaɓe na gaba to mai shiri na gaske ba dan kwaɗayin ka samu wani abun duniya ba a'a dan a kare muradin musulunci yanzu wannan minista inda ta yi nasara wani irin bakin ciki kake tunanin zai je wa zukatan musulmi wanda ya damu da addini ba zai sa yaƙi ya barke ba akan wannan wallahi marayin ina gaya muku za a barke da yaƙin da kuma ba yadda za a yi daga nan sai wanda suka tirsasa ta wanda suke wa aiki sai su kuma su halatta wa kansu kashe mu kun gane magana to in kuma mu ne a madafan ikon wanda za a ce ku je ku yi kisan mu ne a gurin wanda zai bada umarnin namu ne wanda zai wannan tsokacin namu ne ina zai yi ina za a kai harin ba wanda za a kashe bal ma idan namu ne sai dai a juya abin a koma a yaƙe su da shi a canza hukuncin ya koma wani abu daban wannan shine abin takaici da yake faruwa kuma sannan tsakani da Allah kun ga jama'a wallahi idan mu tsaya mun dukufa da addu'a da gyaran halin mu ba ko wallahi ina tabbatar mana alama ce dake nuna cewa lalacewan duniya fa yazo lalacewan duniya wallahi yazo kuma za a zo matakin da ina tabbatar muku faɗan gaskiya wallahi ina gaya muku sai wani da wani na sha faɗan muku wallahi nan gaba in za ka yi wa'azi ko sai ka rike AK-49 ba ma 47 ba AK-49
mai dogon zango in baka rike wallahi ba zaka yi fadi ba ah to yanzu ta kai ga yanzu azi ne fa zaka fito kana wa'azi ko kana tsokaci yanzu ba life ake ba yanzu ina tabbatar muku yanzu ina wannan jawabin to wani kila yana can shi ko ya kishin gida shi abin bai maddadi ba sai kuma shi ma sai ce to kai ma bai kamata kai ma kai amfani da kalma kaza ba kai ma za a ma da'awa shi da haka shi ba sakon ciki ke a lura shi ba baya kallon me ake so a cimmawa a shi abin da yake kallo kai ma kuskuren kai yake duba to da haka shi ma wannan duba nashi kuskuren shi ma wannan duba nashi ka gama na auje daya haka ba ran da zamu tafi garin da zamu da nisa amma ba fara tafiya ba wani sai tsaya mu zauna kaga ina magana to shi sa mu duk wanda yayi mana haka sai mu sa hannu mu kabe hannun shi yawa mu yi gaba ne so dai da ka fassara mu a haka zamu tafi in aje can sai a tantance waye dai kai labari waye ko dai kai labari ba to shi sa jama'a a yau ba sai gobe ba mu gyara halayen mu mu dinga dukufa wajen addu'a da kuma gaya wa shugabannin mu gaskiya musamman shugabanni na siyasa tsakani da Allah kada ku sake ku ƙara bar mana irin waɗannan mutane suna cin mutuncin addini suna shiga hurumin da ba nasu ba in ba haka ba wannan abin zai kawo muku matsala ƙware da gaske Allah ta'ala ya sa mu dace ɗan uwa wannan shine tsokacin mu na yanzu akwai sauran tsokaci amma na yi reserving din su sai na gaba insha Allah ta'ala bana buƙatar ainihin wato in cika tsawaitawa Allah ta'ala ya sa mu dace ya kuma sa mu cika da imani ya kuma ba mu zaman lafiya wanda suka rasu suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya ji kansu da rahama mu kuma in tamu ta zo Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani wanda ke gida ko asibiti ba su lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya mu ne muke da ita kuma Allah ta'ala ya kare mu da lafiya واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك